ya magana waƙan ki din nan ne? Wallahi ummi gashi nan fa yana yi, akwai ma inda ban iya ba. Kamar ya? Kamar inda aka ce san da ya ma to da ke sa shi ya fari mini ba ni da uzuri. to bari dai mu dinga yin haka ne. To ki dinga yi ina rubuta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Antawa wanki kike yi kika bari kike rubutu? Wallahi Show off record. Sanda albashari ya bar mini bani da uzuri, daɗi da ma wahala san ba su hana ni in tsaya dan gasa. Albashari ya bar mini bani da uzuri, daɗi da ma wahala san ba su hana ni in tsaya dan gasa. Allahu al'utri shi ke samun yawan nazari, shi yayi kara da kare shi ke tsara dukkanin hatsari, shi yayi gida da gari shi ke da alƙadari, kuma yayi mana albishiri duk samu rabauta in muka so dan gasa. Albashari ya bar mini bani da uzuri, daɗi da ma wahala san ba su hana ni in tsaya dan gasa. Allahumma salli ala taskar da kake yi wa ladabi, matukan dukan ilimi da tsarin da ka yi wa Allah arabi, a halin sa'ar sahabi gwargwadon dukan ujubi, ‘ya'yan alƙurabi manzo Fatima ce asalin ‘yar gata. Da waliyai masu kira abu manzo aka da duk uzuri, dukkan wani mai matsayi da san su yake ta alfahari, Shek Tijjani Bahari, Shek Jilani Nagari, Shek Barhama ne huturi, sai Shek Yusuf Allah kwaji manufata. Albashari ya bar mini bani da uzuri, daɗi da ma wahala san ba su hana ni in tsaya dan gasa. Hasken dukan kadari na Allah annabi ka yi gaba, ka zarce dukan nazari matsayinka daban yake babba, muradin Allah rabba, ladabin dukan shugaba, manufar kamun ci gaba, ni ba ni sakin ka dukka wuya ko gata. Da yabonka nake ta alfahari.
Bashari, shugabana ka wuce nazari, burina in yi ma zikiri, a gare ka shugaba na gari, baban Zarawu ka ci gari, buri son ka ta zam ajali, shugabana Daha mai kyalkyali, nuril auladi ai naka ne, Mahmud abin yaban gausu ne, ka kira mu ka ce mu zo gurka ne, mun san tabbas mun ci gari, mun san tabbas mun ci gari, tabbas mun ci gari, mun san tabbas mun ci gari. Manufar muka yi ka sani, ɗaye kama na lamani, yaban ka yarda da mu, mu faɗe ka a ko'ina, haka ne manufata. Nazari yau mu muna murnar aiwar ka Rasulu al-Bashari, yau ne muke mauludi na zuwan ka annuri, mu mun rike mujtafa ya zamo sinadarin mu fa 'yan makaranta. Zan faɗe ka babu raɗa, ai kamar ka agun wahadi, san babu a duniyar gabare na biye.